Zan yi bayani akan abubuwan da suka faru satin da ya gabata, kasancewar ganina da ganin hotuna na da jaruma Maryam Boot, abokiyar aiki. Wannan abubuwa sun jawo cece-kuce. Har yanzu mutane ba su gane gaskiya wannan lamari ba. Daga ya dace kamar yadda kuka tambaya muku bayani. Shi wannan lamari, magana ta gaskiya a takaice, wannan aiki muka yi, aiki irin na waka, kasancewa ta mawaki bangare to wannan waka ce aka yi ta amarya mai capacity. Muke so mu fito da bidiyon ta ta wani irin salo. Shi yasa muka shirya wannan, kuma an ɗauki wannan hotuna ne da kuke gani suna yawo lokacin da aka ɗauki wannan waka, kuma hotunan aka fara saki. An yi abin ne saboda raha, a ɗan ja hankali, to kuma sai abin yake nema ya wuce gona da iri. To wannan dai ina shaida wa mutane, wannan hotuna da kuka gani aiki da aka saba yi na fim a tsakanin jaruma ko da jarumi. Masu tambayar kuma me isa ba a ɗauko wasu jarumai ba, aka ɗauko ita Maryam Boot. To kasancewar idan za ka yi aiki kana duba yiwuwar waya fi cancanta ka ɗauko, ko kuma waye zai baka abin da kake nema, shi yasa muka ɗauko wannan jaruma. Baya ga haka, kamar da kuka gani, ita jarumar ta ba da yanayin abin da ake bukata. Masu tambaya cewa kuma muna da wata alaka ne ta soyayya ko kuma daman can mun san juna. Magana gaskiya mun san juna, amma babu wata alaka